kare harkar fina-finan Hausa? To ni ba iya fim nake ba, ina sana'a, amma fim abu mai albarka ne ni a gona. Saboda ya taimake ni sosai. Tunda ‘ya'yana suna karatu sosai fiye da yadda ba kya zato, kuma da kuɗin fim ɗin ne da kuma kuɗin sana'a. Yawwa kin ga ba zan raina fim ba. Abin da nake so in faɗa shine duk mutumin da a gidansu bai gyaru ba, dan ya zo nan ba zai gyaru ba, saboda ya raina iyayensa. Sannan har ga Allah, a cikinmu masu bakin iyaye sun fi wanda mu iyayenmu suka yadda fa mu yi fim yawa. Shine ake samun matsala. A cikinsu akwai wanda suke da bakin mu iyaye? ‘yan fim dukan mu harke. A cikinmu akwai masu bakin iyaye. Kin san wasu iyayensu ba su yadda su zo su yi ba, suka zo. Wata tana da aure sai ta tsallake mijin ta zo. To irin masifinsu ne suke shafan har mu da iyayenmu suka yadda mu. Ni uwata ta yadda in yi fim. Saboda ga miki abin mamaki, ni duk hotel ɗin da ake fim sai na sa ɗana ya kamun, kin ga yanzu ma na zo da shi. ‘Ya'yana guda 4 ne a duniya, ba inda ba su san ina fim ba, kowa ina tafiya da su, da guda ɗaya ne zai min taurin kai. Ya ce an ce ‘yan fim karuwai ne ba zan yi fim ba. Da zan tafi aikin fim tasha na ce raka ni, muna zuwa na biya mai kuɗin mota na ce ya shiga. Ya ce ba zai shiga ba, na ce zan mai ihun ɓarawo ya shiga mota. Kafin in shiga, saboda idan ba mu yi haka da shi ba, da gaske zai yadda ‘yan fim ‘yan iska ne. Muka tafi aikin kishiyata ne, daman ana azumi, muna zuwa da za a yi buɗe baki aka tare mu da kaji da ruwa da komai. Yadda aka zuba min ake ganin mutunci na, nashi ma ya fi nawa. Sai yake jin kunyan ‘yan fim, sai ya shiga ɗaki zai ci, sai na biyo shi. Ya faki idan mutane, na ce karkaci. Ya ce me? Na ce ka san abincin karuwai ne. Ya ce mama me ya kama ganan nan? Na ce ba wani ya gaya ma ba, har ka ce in daina. Can sai da aka sha ruwa yana ta hamma, sai na ce ya ci, kwanan mu 6 a garin. Har da za mu dawo, a Rahuz ya ɗauki kyautan kuɗi 10,000 ya bashi. Su kuma wa'annan kuru ɗin suka ja shi jiki.